Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da zuwa tashar mu mai suna Duniyar Al'ajabi ce. Tashar da ke binciko da kawo muku abubuwan ban mamaki, ban al'ajabi, ban nishadi da ke faɗin sassa na wannan duniya. Amma kafin shirin namu na yau, idan wannan ne zuwan ƙarshen mu ta farko ko kuma ka daɗe kana zuwa ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, domin na roƙon ka daga danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun tura. Mun gode. Labarin wasu halittu da ake kira da aliens wadda ba a san takamaimai daga wace duniya suke ba. Kalmar aliens yana nufin duk wata halitta da ke rayuwa a wata duniyar da ba a san takamaimai inda take ba. Kamar yadda turawan yamma suke zuwa duniyar wata a matsayin yawon buɗe ido su kalli abubuwan ban mamaki, to haka ma aliens ke shigowa wannan duniyar tamu domin yawon buɗe idon nasu. Halittar ta aliens suna shigowa wannan duniyar tamu ne a wani jirgin su wanda ake kira da UPO, wato Unidentified Flying Object, wanda ke amfani da haske ƙarƙashin kimiyyar laser propellant engine. Suna shigowa duniyar tamu ne a wannan jirgin nasu mai tsananin gudun gaske, wanda ke iya yin gudun kilomita 1,200 a sakan ɗaya, wanda technology ɗin mutum ɗan adam bai isa ya haɗa irin shi ba, ballantana ya ci musu. Da yawan aliens da suke shigowa duniyar tamu galibi suna shigowa ƙasashen da suke kusa da babban rafi ko kuma wani ocean kamar su Japan, China, Arctic Ocean, America. Aliens suna shigowa wannan duniyar tamu domin su ɗauki ɗan adam, ba wai don su cutar da shi ba, sai don su gudanar da bincike akan yadda halittar dan adam din take. Kamar yadda da yawan turawan America 21% da yawan su aliens sun sha daukan su sannan kuma su dawo da su duniyar tasu. Idan aliens suka dauki mutum bayan wani dan lokaci sukan dawo da shi ba tare da cutar da shi ba. Mutanen da aliens suka dauka ana kiransu da adoptees. Ba iya kasashen ƙetare ba, a nan gida Najeriya akwai wani mutum da aliens suka taba dauka, wanda abin ya sha bamban sai da ya share shekara 8 a gurin su suna bincike. Har yan uwansa suke tunanin cewa ai ya riga da ya mutu. To a iya cewa halittar dan Najeriya ce ke da matukar sarkakiya har aka dau wannan lokaci ba su gama binciken nata ba. Allahu a'lamu. Mutumin da aka tattauna da shi a gidan TV Liberty ya ce waɗannan halittu sun yi matukar sabawa da shi, wanda har sun ba shi damar cewa a duk lokacin da yake son ganin su ya kira su dan take za su zo. Tun ta za ka gane halittar aliens din domin gudun kar su dauke kai ma su kai ka zuwa duniyar tasu. Da yawan aliens suna tsoron halittar kare da giwa, sannan a duk lokacin da aliens suka zo sauka a wani gari, hasken jirgin su zai haske garin sai ka ce farin wata, sannan da zarar sun gama abin da suke sun fita hasken zai dauke kamar ba su taba zuwa a gurin ba. Wani abin mamaki da halittar ta aliens shine a lokacin da ka zo daukan su hoto matakar sun sani to hoton ko bidiyo ba zai taba daukuwa ba, domin Allah ya ba su iko da haske kamar yadda ya ba mu da iska, hakan nisa suke sarrafa shi yadda suke so. Wasu lokutan aliens sukan zo da jirgin su inda za a ga hoton garin nasu a cikin jirgin, kamar yadda wani ya shaida mana cewa a jihar Bauchi a shekarar 2011 sun taba zuwa Najeriya. Sai dai wannan tasha tamu ba ta da daukin nauyin alhakin wannan magana tasa, domin ba mu yarda da yaɗa jita-jita ko wai ko kuma an ce ba. Kaɗan daga cikin labarin waɗannan halittu kenan. Ku da kasance da mu ta hanyar danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.